yanzu abin da muke yunkuri mu kafa wa Hisbah abubuwa ne guda 4. Abu na farko shine Hisbah Training School. Hisbah Training School makaranta ce da za ta dinga koyar da aikin Hisbah ta ɓangaren abin da ya shafi physical training da kuma actual training. Za a samu kwakwalenmu a saita su, tunaninmu a saita shi, sannan kuma gangar jikinmu shi ma a saita shi, ruhinmu shi ma a saita shi, yadda za mu ci gaba da yi wa addinin musulunci hidima har ƙarshen rayuwarmu. Matanmu da suke aikin Hisbah sun ga yadda ake cika musu gida da masu neman sulhu, su suke gyaran aure, su suke tarbiyya, su suke nuna mata abin da ya kamata su yi da ƙananan yara da zuwa wajen makaranta da ilimi da koyon sana'a. Da haka wannan Hisbah idan an gama tsarin wannan makaranta mun naɗa wasu manyan professors a manyan jami'o'i da su fitar mana da curriculum da manhaja na koyar da aikin Hisbah a matakin diploma, yanzu a matakin farko wanda za a dinga ɗaukan wata 6 ana yi. Daga nan za mu fitar da NCE har fannin digiri ma za a fitar, kuma an tashi wannan tsari za a zo a aiwatar da shi a Gombe da dukkan jihohin nan 12 da suke aiwatar da Hisbah a jihar a Najeriya. Sannan bangare na biyu shine za a samar da guri domin koyar da zamantakewa ta aure, wato marriage council. Wannan bangare Hisbah tana ba da gudunmawa sosai wajen gyaran aure, ko mun yadda cewa gyaran aure da gyaran tarbiyya ta zamantakewa aure wani fanni ne mai mahimmanci da ke gyara abu daga tushe kafin abu ya lalace. Sannan na uku muna yunkurin samar da rehabilitation center karkashin hukumar Hisbah. Rehabilitation center yaran da Allah ya jarabta da shaye-shaye ko ya jarabce su da kangarewa, ya zama muna karɓar su, muna sa su a makaranta, muna wato gyara musu ɗabi'a, muna gyara musu tarbiyya, muna ba su certificate mu sallame su. Wannan ita ma wata hanya ce da Hisbah za ta samu kuɗin shiga, kuma za ta taimaka al'umma wajen tarbiyyar jama'a da sauransu. Sannan ɓangare da 4 shine samar da asusu wanda za mu dinga tara kuɗi, wanda muka kira shi Hisbah Family. Shi Hisbah Family a cikinmu wani zai rasu, a cikinmu wani za a yi masa haihuwa, a cikinmu wani aurensa zai taso, a cikinmu wani zai samu larura ko jinya, a cikinmu wani zai samu kaza. To wannan Hisbah Family account, mu 'yan Hisbah mun zama family gaba ɗayanmu. To za mu dinga tara kuɗi, yanzu a ce wannan mutum 6,100 da kowa duk wata zai ba da 1,000. Kun ga muna da miliyan 6 kenan da 400,000 da 80,000 da 4,000 a wata. In kowane ɗan Hisbah zai ba da 1,000 a wata, ko kuma a ce duk wata 3 kowa zai ba da wannan kuɗin, akalla a shekara za mu dinga tara miliyan kusan 30. To a miliyan 30 za mu iya yin budget, mun ware kaza don yin clinic, wata ran za a samu Hisbah clinic, haka kai ga Hisbah hospital, Hisbah mall, Hisbah mall da sauran gurare da za a ce Hisbah ta samu hanyoyin shigar da kuɗi da kuma hanyoyin taimakawa jama'a. Wannan din yana cikin burukanmu da muka sa a gaba. Akwai ICT department wanda ya kamata a ce akwai ICT department a hukumar Hisbah, domin gaskiya abubuwan da ake a Gombe ba a da digitalizing ɗinsu ba. Ya kamata a ce wannan abin da ake yi yana da yana record, kuma sannan duk 'yan Hisbah nan gabaki ɗaya kowa ana da data abin nan ɗinsa biodata ɗinsa ana da shi digitally, kuma a cikin kwamfuta. Yanzu da na ce commander buɗo min, ko kuma kawai yana bani password, ina buɗewa zan ga duk adadin 'yan Hisbah Gombe kamar yadda muke da shi a Kano. Wannan an ba kowa form an shigar a cikin kwamfuta, don haka da an nemi bayani akan Hisbah ko an ce ɗan Hisbah a jiha kaza ko a yanke kaza, ana faɗa daga wayarsa commander zai gane wa ake nufi. Ko an ce ɗan Hisbah mai suna kaza, ana gano sunan, mu za mu gane inda yake da inda yake zaune da sauransu. Wannan saboda kada wani ya mana shigar burtu ya sa uniform ɗinmu ko ya shigar mu da mun zo za mu ce duba nan kaga wannan shine biodata na 'yan Hisbah, wannan baya ciki. Saboda haka wannan zai taimaka mana, wani ba zai shiga burtu da uniform ɗinmu ya je wani abu ba daidai ba kuma a jangana wa Hisbah. Kuma za mu san adadin 'yan Hisbah mu karuwa suke ko raguwa suke, yawansu da matsayin ilimin su ma duk muna da shi a rubuce, kuma muna na cikin kwamfuta, muna da shi online. Wannan shine mahimmancin wannan. Sannan samar da lauya na Hisbah, saboda wasu abubuwa suna tayawa na legal, waɗanda wannan suna da mahimmanci. Sannan samar da PRO wanda yake da ilimin addinin musulunci da ilimin zamani, mai magana da yawun Hisbah. Ba kowa ne zai magana da yawun Hisbah ba, sai wanda ya iya magana, sai wanda ya san doka. In ba haka wani sai je jefa mu a rami, ya faɗi wata magana da shi a gurinsa ya ban mu yayi, amma kuma kayan da mu yayi. Saboda aka samar da PRO da ICT department, legal department, ICT department, media, waɗanda yana cikin aikin Hisbah, musamman yanzu a duniya. Idan baka fito ka gaya wa duniya kai waye ba, wani ya gaya wa duniya kai waye ta hanyar da yake so. Idan ba mu gaya duniya mu 'yan Hisbah ga aikinmu ba, wani zai je kirkiri wani aikin da ba namu bai jingina mana ya ce mu muke yi, kuma da haka duniya za ta kalle mu.
saboda haka yanzu ɓata suna da canza tunanin mutane a midiya ake yi, saboda haka dole Hisbah ta karfafa aikin midiya ya zama yadda muke so a fahimce mu haka jama'a suka fahimce mu, yadda muka ɗauki kanmu haka jama'a suka ɗauke mu. Kan mu bari wani ya dinga bada rahoto a kanmu ko yana bada labari a kanmu ko kuma yana bayanin ga yadda muke, wataƙila ya je ya canza mana aiki, ya canza mana, mu muna nan muna ta alheri, wani ya je kuma ya bayyana mu a matsayin sharri. Saboda haka wannan Hisbah muna godiya. Hisbah Gombe tana cikin Hisbah da nake sara mata, saboda duk wanda ka gani da uniform a Gombe shi ya dinka wa kansa. Babu dan Hisbah da ake bashi albashi, babu wanda ake ba allowance. Mu Kano ana bada allowance, ana bada albashi, ana bada motocin gwamnati, ana bada abin kuɗin mai, ana bada working fund, ana bada overhead cost. Saboda haka akwai ayyuka gwamnati ce take yi official, amma duk da gani a Hisbah a Gombe da matan da mazan da yaran kowa shi yasa kansa. Saboda haka shi yasa anan an fi samun ikhlasi. Abinda kake yi dan kanka, kai ka sa kanka, kai kake sha'awa, to an fi samun ikhlasi a zuciya fiye da wanda sa ka aka yi wani abun ake baka, watakila in an daina baka wani abun ma fita za ka yi. Kuma yanzu dole gani a Hisbah shi ka kansa, mu ko Hisbah za a iya danno maka wani ma ba shi kake so ba, kuma dole ka yi aiki tare da shi. Amma dole ka gani anan shi ya kawo kansa, shi yake sha'awa, shi ya nuna ƙaunarsa. Saboda haka muna jinjina muku ɓangaren Hisbah mata, muna jinjina ku ɓangaren maza, muna jinjina ɓangaren yara da suke sha'awar aikin Hisbah. Waɗannan yara da kuke gani 'yan Hisbah za su tashi da aƙidan ne. Wani cikinsu zai zama shugaba, watakila gwamnan Gombe na can shekaru mai zuwa yana cikin wannan taron. Lokacin da muka samu ɗan Hisbah ne gwamna, ɗan Hisbah ne commissioner of police, ɗan Hisbah ne director SS, ɗan Hisbah ne shugaban ƙasa, ɗan Hisbah ne his excellency, ɗan Hisbah ne wato ministoci, akwai 'yan Hisbah a cikinsu, 'yan majalisar tarayya, sanatoci, kansiloli, ciyamomi, manyan 'yan kasuwa, akwai 'yan Hisbah a ciki, jami'an tsaro, akwai 'yan Hisbah da yawa da sun zama sojoji, wasu sun shiga civil defense, wasu sun shiga soja, wasu duk suna nan barjak a cikin jami'an tsaro, kuma suna da uniform ɗin Hisbah aka san su tun asali kafin su shiga wannan bangaren. Kun ga wannan ya nuna mana, kuma da ka ga duk inda ɗan Hisbah yake za ka ga bambancinsa da sauran mutane, saboda wannan tarbiyya da ya samu ta addinin musulunci ta masa tasiri. Saboda haka muna jinjina muku, muna muku addu'a Allah ya kare Hisbah, Allah ya ɗaukaka Hisbah, Allah ya martaba Hisbah, Allah ya tsare Hisbah daga ciki da waje, Allah ya yi Hisbah albarka, Allah ya ƙarfafa aikin Hisbah, Allah ya kare Hisbah daga dukkan abubuwa munana.